ba ciki wayoyin da nake da su akwai shewa ba wallahi ma ku ci bacci ma da Allah kai ni ko wayoyin nan yanzu har sai an dusu amma bari da gobe zan koma kasuwa gaskiya na ga wancan ya dawo fa ko za a dace a ɗakin nan kai alhamdulillah kai ai na zama na yi kuɗi kuɗi kaga wannan zan sa layi na wannan kuwa kaya zan siyo da kuɗinta kai wannan za ta yi daraja wannan ba zan samu wani abokin na ba wannan ita ma ta fashion ce ba sa ta waya yake ba sai fam santa Barau.